Allah sa dai ba wanda suka kone a motar nan. Kai duk su kone mota nawa ne a wurin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai wannan lokaci kenan da aka samu wani ibtila'i na hadarin mota a hanyar Kaduna to Kano. A daidai hanyar Kaduna to Kano da aka sama accident na hadarin mota, tanki guda biyu suka kama da wuta da kuma gwab-gwab guda biyu wanda duk sun mace a yanzu haka. Amma a yanda muka samu labari ko kuma muka gani, an ciri mutum ɗaya an tafi da shi asibiti domin sama masa lafiya. Amma kuma a yanzu mota guda biyu tanki sun kone da mutane a ciki, da gwab-gwab guda biyu su ma duk sun kone gaba ɗaya. Al'umma ga su an zo ana ta faman ga al'umma gaskiya abin ya kazanta sosai da sosai. Allah ya ji kan wanda suka rasa ransu, wanda kuma suka janyata Allah ya ba su lafiya. Wannan abu bai yi daɗi ba da wannan safiya haka.